Shi ma abai da jini. Sanata Uba Sani yana da jini, El Rufa'i yana da jini, Baba Buhari yana da jini, gaban kasa ma ana da jini, Rara Nawa yana da jini, Boris shi ma ana da jini, Kamulu Koko yana da jini, Jadda Agarko kana da jini, Sarkin Fawa yana da jini. Muna da jini, muna da jini. Ni da Zifu ina da jini, Sani bi Haruna kana da jini, Almunasu shi ma ana da jini, Shagon Malam na da jini, Aliyu yana da jini, Maiti shi ma ana da jini, Anti Zuwaira ana da jini, Mai ga ashi da Ibai da jini.